an yi min ƙazabi. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ba mai girma shugaban jama'iyya na ƙasa ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu ƙananan sawun takalminsa aka ɓata mu, aka ɓata mana zuri'a. Allah ya isa, Allah ya isa. Sunana Haladu Garba, Ligat Adibeza na mazaɓar Ganduje, Haladu Gwanjo, Jomomi, mazaɓar Ganduje. Bisa da ɗan saɓanin da aka samu na 'yan guje-gujen siyasa, wanda ba su san abin da suke ba a siyasa ba, Allah a gabansu. An yi min ƙazabi. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ba mai girma shugaban jama'iyya na ƙasa ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu ƙananan sawun takalminsa aka ɓata mu, aka ɓata mana zuri'a. Allah ya isa, Allah ya isa. An ce an ganni a cikinku na zo har na yi bayani, wane ne salaf faɗas ban yadda ba ban yafe ba, zan ba haƙina.